sai manzo Allah ya ce ballin ya ce mutum 50 daga cikin ku ladan sahabi 50 za a ba shi ne na kwarai da gaske wannan hadisi har Albani ya inganta cikin silsilar sahiha da shi la gubara alayya hadisun ne sahihun ingantacce so da haka za a ware lada 50 to an baka ladan sahabi 50 sarki zaki sai aka ce ka bi sahabin kenan sam an baka amma bai gwada kafin sahabi ba ba da lada ake auna na'am ba da lada ake auna wato fadilu da mafdulu ba na'am Albani ya hadisi a duba mujalladi na 1 hadisi mai lamba ta 494 amma shi riwaya yadda take inna min wara'ikum ayyamas sabr a gaban ku akwai wasu ranaku da za su zo na hakuri bil mutawas ajaru 50 wanda ya riko da abin da kuke kai a yau ya riko da shi a wannan lokacin za a ba shi ran mutum 50 minkum daga cikin ku kalu zai ce ya nabi Allah ya annabin Allah awa minhum ko kuma dai daga cikin su kake so ka ce yanzu Musa habbai ko dai daga cikin su sai ce balin minkum a'a daga cikin ku ne wannan hadisin Albani ya ce hadisi ingantacce a duba silsilar sahiha mujalladi na 1 hadisi mai lamba ta 494 hadisi ne sahihi wallahu bara alai kaga dan an ce wai tana daidai da ladan hatama wannan lada ba nuna ya fi Qur'ani fi da salatul baki kamar ikon bawa ne wallahi mun tashi amma ga babban bakonka ya zo wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shehuna Allah kiyaye shehu Allah ya kiyaye Sheikh Abul Fatai Sani At-Tijani sanda zuwa Sheikh Abul Fatai. Ina yi maka jinjina, ina yi wa babban bakonmu Sheikh Abbas jinjina da ban girma. Masha Allah Shehu na, Masha Allah sanda zuwa. Na san an tashi a gurguje amma maganar da na riska ta ƙarshe. Na'am. Na bi yana ta magana akan Salatul Fati Sheikh Abbas Allah ya saka da alkhairi misali akan maganar falala da fifiko da irin wannan. Masha Allah. To, ban san ko Sheikh Abbas ya ba da wani misali da ni nake so zan bayar ba. To. Wato akwai misali na cewan a cikin Alkur'ani. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana magana cewa duk wanda ya karanta Alkur'ani duk harafi ɗaya yana da lada 10. Ban san ko ya ba da wannan misalin ba. Bai ba da wannan misali ba. Yawwa to wannan misali na cewa duk mutum harafi ɗaya manzo Allah aka tambayi manzo Allah aka ce mai da harafi ɗaya lada 10 manzo Allah ya ce kaman ka ce alif lam mim alif tana da lada 10 lam yana da lada 10 mim yana da lada 10 kaga kana da lada 30 kenan ko ba haka bane sarki zaki ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ne to abinda muke so ƴan uwa su fahimta shine anan a cikin alkur'ani sai aka tarar da kalmomi guda biyu duka suna nan inna shaytana kana lakum aduwwan fattakhuzuhu da shaytan abokin gaban ku ne inji Allah ku rike shi abokin gaba ash-shaytanu kalman nan ash-shaytanu a cikin alkur'ani idan ka zo karanta ta zaka ga sarki zaki tana da harufa ne guda 6 alifun lamun shinun ya'un da'un alifun nunun a shaidanu tana da harufa guda 6 kaga kowane harafi in ka ce kalmar a shaidanu shaidan a cikin alkur'ani kana da lada 60 kenan kana da lada 60 a cikin alkur'ani sannan kuma a cikin alkur'ani za ka ga kalmar wa kana Allahu ghafurur rahima kalman Allahu Allah kalman Allahu Allah ita kuma kalman Allahu tana da lada 4 alifun lamun la'ai tana da lada 40 alifun lamun ha'un kalmomin ta guda 4 ne kaga in kace Allahu a cikin alqur'ani kana da lada 40 amma in kace ash-shaytanu shaytan a cikin alqur'ani kana da lada 60 wai ya billah wow wannan misali ne mai kyau wanda daga baki shi Malam Abbas na ji na dauka ya kawo wai ya billah kuwa ya kamata su fahimci wannan
ga shi shedan da ka faɗa a cikin alkur'ani shedan fa ka samu lada 60 amma ka ce Allah ka samu lada 40 na'am amma ba wanda ya taba zuwa a duniya yake shedan ya fa Allah na'am ya zan billah na'am dan an gwana maganar almaziya la taqtadil afdaliya wanda kuma na ji bayanin da ya kawo dazu shi ma na so in karanto shi sai na ji ayi riskar da gurin tun wajen salatai da albani ya kawo ya nuna wannan salatan sun fi salatul ibrahimiyya wajen falala da daraja saboda ga abubuwansu me yasa ba a yi challenging din albani ya fifita wani salati akan ibrahimiyya ba ake challenging din mu kuma mun fifita salatul fati akan wani salati sannan na takaice sarki zaki da maulana shekaru usman bauchi kullum yana ba da misali radiyallahu anhu yana cewa shin yanzu idan aka zo aka ce maka da jaki da jirgin sama sarki zaki wanne ne ya fi falala a jirgin sama da halittan Allah jaki da halittan bature jirgin sama wanne ya fi falala gaskiya ko gaskiya ko yanzu ka gyara da suna ce jirgin sama a fahimta mu amma da kace halittan Allah halittan bature kasan jaki yafi gaskiya ne yawwa jaki ya fi falala saboda halittar Allah ne wancan kuma bature ne na'am to amma kuma sarki zaki wanne ne ya fi maziya wanda yanzu in zaka tafi maka kace zaka tafi maka akan jaki zaka shekara nawa wallahi zaka amma jirgin sama fa a cikin awowi na'am yanzu jirgin sama yana gwada shi kenan dan yana da wannan ɗiban mutane ya je maka da sauri shi yake gwada ya fi abin da Allah ya halitta jaki kamar garwar ruwa da garwan turare ya fi tsada amma wanne ya fi falala ruwa ya fi falala haka ne to irin waɗannan abubuwan suna nan misalai wanda za su ba wa mutane a haske a ciki amma mu abin da muke faɗa kullum wannan bayani ne na faman sha falyumin wa man sha falyakfur wanda ya ga dama ya yadda wanda ya ga dama kare yadda bambancin mu da wasu mu shine sarki zaki aqidar mu a tijjaniyance ba ma lizimtawa kowa mu ce dole sai ya yadda da shi in bai yadda da shi ba kafiri ne shi dan wuta ne shi ko dan bid'a ne shi sai yasa zaka samu a cikin ɗariƙar shehu tijjani abinda zai baka mamaki sarki zaki kaga duk falalan nan ta salatul fati to amma abin da zai baka mamaki idan ka zo za ka yi lazimi ba a ce sharaɗi ne sai ka yi da salatul fati ba cewa ake ka yi da duk salatin da ka ga dama amma ka yi da salatul fati shi ya fi idan na zo lazimi na cikin lazimai na da wuridai na ɗariƙa shehu tijjani sai na yi karanta wani salati ba salatul fati ba wuridi na ya yi tijjaniya ta yi to don haka kiran yes wannan duk yana a cikin sharuɗan littattafan malamanmu don haka duk wanda yake faɗa idan matsalan yan izala salatul fati ne to dan Allah ku ajiye salatul fati ku yi tijjaniya ba salatul fati tijjaniyan ku ta shehu suka bi tarikan kawai amma a sa salatul ibrahimiya suna salatul fati ne ciwon idon su ba su yadda da ita ba to mun yade ku shiga tijjaniya amma ku ajiye salatul fati salatul ibrahimiya yi da ibrahimiyar ita ma ta yi tijjaniyar ta tana nan yi da ibrahimiyar mun karba ba matsala Allah ne mai karban Allah da zai karba masha Allah da haka kowa mu abin da muke faɗa wannan karatu da aka yi gashi dai wanda yake son ma ya fahimci me shi tijjani to gashi an faɗa mai yanzu a cikin karatun nan ka'idojin da ake yi na jawahirul ma'ani da maganganu na mutanen sufaye ba haka kawai zaka ɗauko ka faɗa ba kamar yadda ibnu taymiya ya sha faɗa don haka Allah ya saka maka da alkhairi sarki zaki da wannan dama da ka bayar aka yi wannan karatu kuma muna ba wasu hanyoyi da ake fahimtar jawahirul ma'ani ina tsammanin kamar ya tsaya na 8 ne ya tsaya na 7 insha Allah zai sake dawowa za mu sake ba da lokaci mala ya dawo in Allah ya yarda to Allah ya saka wa sai Abbas da alkhairi Allah ya saka mai da alkhairi Allah ya saka mai da alkhairi kai ma sarki zaki Allah ya saka da alkhairi muna mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi insha Allah masha Allah mun gode sosai amin wasatullah mun gode oh callers Allah ku ya hankuri oh caller don Allah shehu zai mana addu'a don Allah da annabi ku ya hankuri so kola she ne kai gaisuwa kawai i gaisuwa don Allah ka sauka wala za ta la kola ya kuri gaisuwa she mu sauka ya hankuri kola ya sunanka daga nake barka da farko zaki na wa fata da na gode ya sunanka kola ya kuri ya sunanka kana magana
Abdullah a ƙasar Ivory Coast. Oh, Malam Abdullah ƙasar Ivory Coast. Allah kiyaye mini kai. Allah ya kiyaye mini kai Malam Abdullah. Allah ya kiyaye ka. Wallahi mun gode sosai. Ga second caller shi ma ya gaisuwa don Allah mu sauka. Assalamu alaikum sojan Najeriya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam sojan Najeriya ya anka ya wurinku. Alhamdulillah Malam Sarki Zaki. Na'am kola don Allah soja i gaisuwa she mu sauka ya hankuri lokaci ya kai mun lokaci ya wuce. Ina ma shehu barka da waraka kuma muna jin daɗin karatunsa ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Amin. Insha Allah za mu sake zuwa da malam. Wallahi mun gode. Ina neman number ka network din ba kyau. Wallahi ku ya hankuri. Don Allah callers muna respecting ku in ba ku nan ba mu nan in ba da ku ba mu ba kowa bane ba za mu yi wannan program ba. She dai mallumman mu sune wasu amma mu ba kowa bane za ku ya hankuri mu da call ku amma kuma kamata mu. Assalamu alaikum kola. Wa rahmatullah kola ya kuri ya sunan ka daga nake kira. Na kira ka yanzu kuma kai kuke yanzu. Ban kola muna don Allah muna girmama ku amma ya kamata mu girmama mallumman kuma su tashi. Ya kuri lokaci ya wuce amma ya sunan ka daga nake kira kola. Na kira ka yanzu kai kuke kai da. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abdurrahman ne. Yawa. To Abdurrahman da Allah gai ya kuri gai da malam malam na jin ka. Abdurrahman malam na jiran ka. To jama'a assalamu alaikum. Okay to malam na jin ka malam na amsawa. Jama'a mun bar ku kowa ya kira domin mun kai har da safe wallahi ba mu tashi ba yanzu kuma mu yi karfiya yanzu na karfi ali yanzu ba mu daukar kira kura mala abu na duwa mu gudu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم to show mun gode Allah ta jama'a insha Allah za mu fira da malam za mu sake zuwa da malam ya tsaya na bakwai insha Allah malam zai zo ya ci gaba kan the same topic on Jawahirul Ma'ani insha Allah duk wanda ke da next question da yake so ya tambaya insha Allah mun duba ba mu sa tabbas ba dai amma mun duba mu karfafa rana wata yau ranar Monday mai zuwa rana wata yau shehu ya zo ya ci gaba da inda ya tsaya naga jama'a dewa har yanzu ana ta kira don Allah ku yi hakuri wanda ke da nashi question duka ya ajiye kokari ya ajiye ya kai manta insha Allah shehu in ya zo ya zo ya yi wannan tambayar da yake so tambaya. Shek mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a mun ajiye wannan program kenan. Allah ya taimake mu duka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Boza ka shirya gobe programin kai zamu hostunka. Mun gani kana jin larabci ko baka jin larabci. Boza ba question zaka tambaya ba zaka zo kai program ne. Zaka zo kai program ne Boza. Assalamu